ɗan kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba 1 a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya a kayayyakin Towa Fawa kadai nake gama sari na. Kwarai da gaske, da kayan Towa Fawa kadai nika iya samu abokanan kasuwanci na farin ciki. Ai ne tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Fawa ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Fawa a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba. Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Fawa ne ta hanyar kwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke kasar China. Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Fawa suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 1, 2, 3, 4, 5, 6 a Winti Market da ke garin Bauchi. Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagon mu a wannan babbar kasuwar Civil Ultra Modern Market Kano, shop number 19. Sannan muna da shagon number 3 Borough House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran. Har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka. Kayan Towa Fawa Su ne kaya mafi inganci. Daga kamfanin Ramaniya Communication. a yi kasuwanci cikin aminci.
Allah ki haƙuri. A koda yaushe ina gaya miki ki daina tuna abin da ya riga da ya wuce. Babu wani abin da zai haifar miki face ɓacin rai da na sani. Dan Allah ki daina wannan kuka. In ba dai ke ma so ki gani ma ina zubar da hawaye kamar yadda ke ma kike yi ba. Dan Allah na roƙe ki daina wannan kuka. In fact ki ma daina tuna abin da ya riga da ya wuce. Tattara ki bar wa Allah komai. Shi zai mana maganin wannan abu. Dan Allah ki haƙuri ana. Wallahi ban so in baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, su waye ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kika sake magana, yanzu nan zan fille miki kai. Ke kuma duk da na san baki da idan da za ki kalle ni, amma na san ba za ki manta da muryata ba. Dan Allah kar ka cutar da mu. Ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Ban maka komai ba. Kin yi gaskiya. Ba ki min laifin komai ba. Amma ina so in tunasar da ke abin da watakila kin manta. Ni ne wanda na sa yayinki Habib da yi garkuwa da ki, ya ɗauko ki kawo ki wajenmu. Sai dai daga baya an samu matsala. Domin wani wanda ba mu san kowaye ba ne ya zo ya tarwatsa mana shirinmu. A lokacin ke kuma ya ceci rayuwarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah na roƙe ka. Na roƙe ka dan girman Allah kada ka tafi da ita. Dan Allah kada ka tafi da ita. Kinga, abin da nake so da ku shine na zo ne in tattara ku gabaki ɗayan ku in tafi da ku. Dan Allah kada ka cutar da mu, kada ka tafi da mu, dan Allah ka yi haƙuri. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, wannan cibiya na mai sauƙi Habal Santa sun sake zuwa muku da ingantattun magunguna. Mu ka'idan ba da maganinmu mukan karɓi rabin kuɗi ne, lokacin da mutum ya warke sai ba da rabin kuɗi. Na farko dai muna da wannan shine muke kira da mai nasibi. Mai nasibi magani ne da aka inganta shi kwarai da gaske, musamman wanda sanyi ya jima ya musu chronic. Akwai alamomin sanyi wanda in yayi chronic yakan nuna. Na farko yana sa ƙaiƙayin gaba, na biyu yana sa zuban farin ruwa, na uku yana sa ƙarancin sha'awa. Ga mata yana sa musu ƙaiƙayi ko fesowar ƙuraje, maza kuma yana sa musu ƙanƙancewar gaba da sauran matsaloli. Sannan wanda suke fama da matsala na istimna'i suna amfani da wannan magani. Yauwa akwai wannan mai nasibi. Wannan magani mai nasibi magani ne na basir, wanda suke da basir mai tsiro ko basir mai kumbura ciki da sauran matsaloli da basir suke haifarwa. Sannan kamar yadda kuke gani gashi nan muna ba da saransa a masu shaguna a duk inda kake za mu tura ma nasara. Sannan akwai magani na mata zumallaka, zuma ne na mata, shi ma muna ba da sarinsa a duk inda kake. Sannan kamar masu buƙatar magunguna na mata na ƙara ni'ima da sauransu,
akwai maganin sanyi wanda za a baki sai kin fara amfani da shi sannan ki amfani da wannan maganin matan, sakamakon inda sanyi a jikinki ba lalle wannan maganin ya miki aiki yadda kike so ba. Ina masu fama da hawan jini ko ciwon siga ko ciwon oda ko da yayi chronic, muna ba da taimako a wannan bangare, kuma da yardar Allah in an yi amfani da maganin za a samu dace bi iznillahi. Ina masu fama da ciwon typhoid da malaria wanda typhoid ya musu chronic, typhoid ko da ya kama hanjin mutum, muna ba da taimako kuma da yardar Allah ana samun nasara a kai. Ina 'yan uwana mata, kuma ban bar ku a baya ba. Ina mata masu fama da ciwon ciki da ciwon mara da rikicewar al'ada. Wannan magani namu Shajaratul Maryam, idan har kin yi amfani da shi za a samu waraka da yardan Allah. Muna ba da taimako akan wanda suke da matsala na jinnu, muna raba mutum da cuta na jinnu, aljani ko na gado ne muna raba mutum da shi, da yardar Allah zai rabu da shi. Sannan kuma ina matan da suke yawan samun matsala da mazajensu ko yawan fushi da sauransu da sauran abubuwa da aljanu suke sawa, muna da na ruwa, wannan shine muke kira da remedy. Sannan akwai bukur jinne, akwai shafi da muke bayarwa. Mata waɗanda za a sa musu ranar aure sai abin ya zo dab ka ji ana ta ɗagawa, wani lokuta aljanu suna kawo irin wannan matsaloli da yawa a tsakanin ma'aurata da kuma 'yan mata. Akwai aljani wanda yake hana mace aure da sauransu, so muna raba mace da aljani ko namiji, duk wanda yake da matsala na cuta na jinnu ya tuntube mu da yardar Allah, insha Allahu za a samu nasara. Muna nan mu da Lawal kasuwan waya kusa da mahautar a nan cikin garin Bauchi. Ga wanda suke wajen Bauchi ko kuma nesa da mu, ga nambobin wayan mu kamar haka, za ku iya tuntuɓa ko ta WhatsApp. Mun gode. Kai Bado, je ka duba waye ki duba. Yan sanda. Kinga, ke ki nutsu, ki saurare ni da kyau. Na tabbata a cikin wannan falon akwai kofar baya. Ta ina ne? Ina ne. Akwai kofa ta nan, idan ka wuce nan akwai wani kofa Amma sun tafi. To, bari an je ga kowa ki. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya na ganki a gigice? Me ke faruwa? Yan daba ne suka shigo gidan nan yanzu nan. Yan daba kuma? Sosai ma yanzu suka fita. To suna ina? Sun fita sun minan kofan baya. Okay. Bayan wannan kofa akwai wani kofa ke? Eh, akwai wani kofa ta nan. Madam, mun karasa ciki. Daga gani ke ce Farida ko? Kwarai ni ce. Sunana ASP Anifa Abubakar. Na zo ne domin ɗan tattauna akan rayuwarki. Kuma don Allah ina so duk abin da za ki gaya min, ki gaya min gaskiya. Insha Allah, zan gaya miki gaskiya. Masha Allah. Menene dalilin da ake bibiyar rayuwarki? Ake so ai garkuwa da ke? Gaskiya ban sani ba. Da ni tun ranar da na rasa idanuwata ake bibiyan rayuwata. Haka ne. Ina so ki bani labari ya aka yi kika rasa idanuwanki. Ya isa ki haƙuri. A gaskiya na tausaya miki sosai.
Amma an ce akwai wanda yake zuwa gidan nan. Kuma sannan kuna fita yawon shakatawa da shi. Ko za ki iya gaya min meye dalilin ko kuma menene tsakaninki da shi? Haka ne, sunan shi Garba. Shi ne kaɗai kuma wanda yake zuwa gidan nan, abokina ne. Shi ya gaya miki cewa sunan shi Garba? Haka dai ya ce mu, kuma haka nake kiransa kuma yake amsawa. Duk ƙarya yake gaya miki. Bai gaya miki gaskiyar sunansa ba, domin ba haka ake kiransa ba. Farida, ina so ki fuskance ni, kuma ki yarda da duk abin da zan gaya miki. Adam da yake zuwa gurinki, tsohon jami'in ɗan sanda ne, wanda ya ajiye aikin ɗan sanda ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba, ya koma kashe-kashe mara ƙaƙƙautawa. Wanda kuma mu kama har yanzu ba mu san dalilin shi na aikata hakan ba. Kuma ina so ki sani, Adam shi ya yi sanadiyar rasa wa'annan idanuwan naki, domin shi ya harbin da ya sami idanki. Kai ofisa, gaskiya dai wannan mutumin bai yi kama da wa'anda zai aikata wa'annan laifukan ba. Ina. Gaya mata gaskiya dai na fisa. Yanzu haka daga gidansa nake. Duk irin binciken da zan yi, na yi a cikin gidansa. Kuma na samu hotunan mutanen da ya kakkashe su ɗayan bayan ɗaya a cikin gidansa. Kin ga wannan envelope ɗin da yake hannuna? Hotunan mutanen da ya kashe ni a cikin gidansa. Ashe daman shi ne ya sanadiyar makancewa na. Shi ne Adamin ƙaryan sunan shi Garba. Ashe Adam ne sunan shi. Na ya shiga tsakanina da kai. Adam baran taɓa yafe maka ba har abada. Ya isa haka Farida. Abin da muke so da ke yanzu shine ina so ki bani haɗin kai ko kuma in ce ki ba mu haɗin kai sosai. Ta yanda za a yi mu kama shi mu kai shi gaban shari'a. Ƙanwata, ina so zan baki lambar wayata don Allah. Duk ran da ya zo gidan nan, sai ki sanar da ni ba tare da ya sani ba. Zo mu je da ke ciki. Masha Allah. Ga nan ba ta da sai ki sai. Ina son miki wani ɗan tambayoyi kaɗan da fatan jira ki gaya min gaskiya. Insha Allah zan faɗa miki gaskiya. Menene tsakanin Adams da yayaki Farida? Ko dai suna soyayya ne? Gaskiya dai ban jin akwai soyayya tsakanin yaya Garba, ya Adam da Farida. Saboda iyakacin abin da na sani dai na san yana bata kulawa, yana bata tsaro fiye da yadda ake tunani, amma ban jin akwai soyayya tsakanin su gaskiya. To shikenan an mata. Amma Allah kake manta. Ina jira. Insha Allah duk abin da ya faru zan kira ki. Na ba ku lafiya. Nagode sosai. Demba, yaushe ka Allah ce haka? A ce ni alai da zan nan tura yara su je su kama min wata makauniya da kai a ce an gagara. To me amfanin ku? Mai gida, ba kasawa muka yi ba. Ba wai ta gagare mu bane. Duk abin da ya kamata na yi, na gama yi. Domin na je na same su. Ba ita kaɗai na samu a gidan ba, na same ta ita da wata ƙanwanta ce. Kuma na riga na kakkama su, na ɗaure su. Ina gab da shirin zan ɗauko su in kawo maka su har gabanka domin cika umarninka mai gida. Sai muka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ni kaina abin ya bani mamaki, amma sai na tura Bado ya je ya duba waye yake ƙwanƙwasa ƙofa. Mai gida ko da ya duba, sai Bado ya zo yake tabbatar min da cewa 'yar sanda ya gani a waje. Kana nufin ASP Hanifa? Kwarai da gaske mai gida. Ni ma ina tunanin ita ce. To, me kai ta wajen?
Me ta je? Wannan dalilin shi yasa na ce musu su zo mu gudu. Saboda kar a kama mu ko kuma ta gan mu domin asirin kai tunu mai gida. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa muka bar wajen. Dan ba akwai matsala. Kai duk abin da za ka yi, idan ba haka ba akwai babban matsala. Shi kenan mai gida. Mu yanzu za mu fita. Amma nan da zuwa kwana 3 zan yi iya bakin ƙoƙarina. Ga na ɗauko ta na kawo ta gabanka domin cika umarninka mai gida. Sannan kuma batun wannan 'yar sandan. Mai gida wannan ta manya ce. Kwakwalwar manya ce mai gida. Duk abin da shawaranka ya bayar shi za mu aiwatar a kanta. Na yarda da aikinka Demba. I wish you best of luck. Sa, na zo maka da babban albishir. Go ahead. Na ji na binciko maka inda tsohon jami'inmu ASP Adam yake. Ashe duk kisan kai da ake yi kwanakin baya, wanda ba mu san waye yake wannan kisan kan ba, ashe shi ne yake yi. Good. Wannan hotunan mutanen da aka kashe su ne. Thank you. Amma wannan karin Allah ya yarda, asirinsa ya gama tunuwa. Madalla da wannan hotuna da kika kawo. Very good. Ya zama dole ki tare yaranki ku je ku neme shi sako-sako, lungu-lungu, dead or alive. Inshallah. Inshallah, sir. Thank you very much. Thank you, sir. Laila boy. Okay, a shirye nake. Okay, to shikenan ga nan zuwa yanzu. ke kira? Hasina! Zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira. Zargin da muke wa Malam Bash yau ya tabbata ɓalo-ɓalo na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba. Besti, jiya ka hau TikTok kuwa? Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yan South African tana live video kusan sintir na ganta. Jahila ba a mata wuce.
wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta. Yaya haka? Kina da babban waya kuma kina bai kace wata 'yar ƙauye. Allah yadda sai na yi arziki da ke. garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci. Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayen mu ana musu fyaɗe. Ina so ku saurare ni ku ji abin da zan faɗa muku. So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati. Ke da gani ke munafuka ne. Wai so kuke mu dinga kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.